Ni wai ka bari mana malo. In ban mi. Na kai kaga dai tun ina dariya kan mu zan mu biyu. Assalamu alaikum. Ina yi ne ajiya? Ina gajiya. Ku ne wanda marabe turo ku? Ai muna. To wane ne direba, wane ne mai wanki? Ni ni a direba wanga awo mai wanki da ku. Ko ni kin ga wanda ya roka min bobo na ku? Bobo. Sai ya ka ji rigin na kai wayo. Wallahi tallahi ai wasa ta maka yar. Shi yasa mu aka ce yaran wasu kudi basira ne da su. Wallahi tallahi inda ɗan geto na ai su sai dai bujja. Yanzu ku da mun barayi ne shine zan dauke ku aiki? Ajiya wallahi wasa muke yi. Wargina maka ai bare ni tsaka. Ka mota nan? Ku ba ta boban ta ba zan taba daukan ku aiki ba. Ide. Me? Matar ga na ga hadan bobo na mun ka saka sai sanci muna mutunci da kai. Kai, ma wannan yar ta ne fa. Ta Allah to dan tana yar ta yanzu ko ba ta boban ga mun kai sunan mu barayi bai taba gogewa gare ta. Barawo, kai dai barawo. Barayi dai. Kai ka sata ajiya kin gani a hannuna? Shi ya sata? Wallahi mu biyu an ka gani. Ai a wokin barawo barawo. Kai ka sata. Shi kenan tunda kai ka fi shi mutunci kai na dauke ka aiki. A ku direba kana fin mamaki. Hajja na rantsa da billahi lazi idi da ke ga gani shi asafe shi a da baza na